بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين رسولنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيا أيها الإخوة، يا كو ينوى مسلمي مزاد ماتا، نتكلم في هذه الليلة زامي مغناني أولا دري عن موضع تربية الأولاد على الآداب الشرعية، game da tarbiyyar yara mazansu da matansu bisa laduba na shari'a. Wasu ya kunul kalamu fi nuqadi taliya, kuma maganganunmu za su kasance akan waɗannan abubuwa masu zuwa. To kafin mu je fara maganganun, muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci, sannan kuma tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwa mu duniya, waɗannan manya-manyan mutane Allah ya saka musu da alkhairi, waɗanda Allah ya karbi rayuwarsu Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, Allah ka saka musu da alkhairi, waɗanda suka gabata Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu, irin su Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Muhammad Khalil Lano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. To kamar yadda na riga na fara karanta muƙaddama ta wannan littafi ko ta wannan mulakhas, abubuwan da suka tara mu anan, muna fatan Allah ya ba mu gagaruman nasara. Abu na farko da takardar nan ta kunsha ahmiyatul mawdu, menene mahimmancin wannan wato gaba da aka ce mu yi magana a kanta, menene mahimmancin tarbiyyar yara. Abu na biyu, mafhumu tarbiyya, ita kanta tarbiyyar mecece ita. Abu na uku, jawanibu tarbiyya, za mu yi magana ne akan ɓangarori na ita tarbiyya. Abu na hudu, al-mu'assasatu tarbawi, za mu yi magana akan wasu hukumomi ko wasu ƙungiyoyi na tarbiyyar al'umma baki ɗaya. Abu na shida, yadda ya kamata mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu. Abu na bakwai, da me za mu samu, wace hanya za mu bi don samun wannan tarbiyya ta iyalanmu. Waɗannan abubuwa guda bakwai, in Allah ya ba mu lokaci, su ne za mu yi magana a kansu. To Allah ya sa mu dace. Awwalan, ahammiyatul mawdu, wannan gaba da za mu yi magana a kanta gaba ce mai gayar mahimmanci, mahimmancinta ya kai yadda ya kai. A tarbiyyatu amalun shaq, ya ku iyaye da jama'ar musulmi maza da mata mu sani cewa tarbiyya wani abu ne mai wahala kwarai da gaske. Tarbiyyar mutum ya zama mutum abu ne wanda yake da wahala. Allah ka sauƙaƙa mana. Wajahadin, da tsabagen shiga tsanani, ita tarbiyyar mutum akwai tsanani, wahala ce da tsanani mai yawa. Ya taju ila waqtin,
kuma yana buƙatar lokaci. wahiya muhimmatun laisar jadida. Tarbiyya wani aiki ne mai gayar mahimmanci, ba sabon abu ba ne, amma dai abu ne mai wahalan gaske. wahiya amalul fadil, aiki ne mai daraja, aiki ne mai albarka. wa tabruzu ahmiyatul kalami fi hadha al-mawdu', mahimmancin magana dangane da wannan gaba fin nuqati taliya ta hadu ne akan wasu gaɓoɓi ga su kamar haka. na ɗaya, idan ka tashi ɗaukan ɗawainiyan tarbiyyar 'ya'yanka ko kuma waɗanda aka baka amanarsu, farkon abin da za ka fara sawa a zuciyarka al-iktida'u bin rasul, bari na kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. cewa za ka kwaikwayi manzon Allah, to kaga za ka bi karantarwarsa ta kowanne ɓangare. Allah ka ɗora mu a kanta. bayan manzon Allah wa sahaba, za ka kwaikwayi tarbiyyar sahabbai, yadda suka tarbiyyantar da 'ya'yansu da na ƙasa da su. waman ba da waɗanda kuma suka biyo bayan sahabbai minas salafi salih, daga magabata na ƙwarai, fi tarbiyyati atba'ihim, wajen tarbiyyar mabiyansu. wadda abu na farko ka ɗauka cewa wannan aiki ba kai ba ne farau, wanda ya fara shi shine annabi Muhammadu. shi ma bai gama ba a ɓangaren game duniya gaba ɗaya, sahabbai suka zo suka ci gaba, sannan salafu salih suka biyo baya. abu na biyu, fannazilu liwaqi al'umma, duk wanda ya kalli yanayinmu, ka kalli yadda muke kallo mai kyau, yajid wad'an sayyi'an, za ka samu tsarinmu bayi da kyau. muna wata irin rayuwa ce wacce ba ta da kyau ta wani ɓangare. lam yamurru alaiha diwal al-azmina al-mutaqaddima, tsawon zamani da ya gabata ba samu rugujewan tarbiyya da rugujewan mabadi'ul asas na al'umma kamar irin wannan zamani da muke ciki ba. to tunda kuwa mutane sun samu kansu a cikin wata matsala ta wargajewar tarbiyya da shigowar matsaloli daban-daban, to wabi tarbiyyati yumkinu mu'alajati hazal mawdu', da tarbiyya ne za mu iya gyara wannan matsalolin. in ba da tarbiyya ba zai yi mu gyara waɗannan matsalolin ba, domin sun yi muni sosai. abu na uku, bi tarbiyyati yatimmu ijadil hisana, da tarbiyya ne za mu samu wata irin garkuwa, wata irin katanga, wani irin shamaki azzatiya, wanda yake kowanne mutum ya kamata ya sami irin wannan garkuwar. ladal walad, musamman a wajen yaro, in mun bashi tarbiyya zai samu garkuwa daga waɗancan abubuwa da za mu ambace su nan gaba. wala ya ta'assaru bima yuqabiluhu min ash-shahawat, in dai yaro ya samu tarbiyya to ba zai tasirantu da waɗancan abubuwa da suke fuskantar sa na sha'awoyi ba. tun daga cikin gida akwai ƙalubale mai yawa. idan ka fito mujtama, ka fito wajen gidan, shi ma matsala ne mai yawa. in ka gangara zuwa makaranta, ita ma matsala ce mai yawa. in ka harba zuwa jami'o'i, shi ma matsaloli ne masu yawa. in ka harba zuwa wasu garuruwa, matsalolin da ya gasu nan cinkis, sai dai Allah ya iya mana. ya ci gaba da cewa washubuhat, da kuma wato abubuwa masu kamanni. in an ce shubuhat, abubuwa masu rikitarwa. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin sa ba kuma ta bai kun ga ya fada, ya ce wa bainal halali wa bainal haram mushtabihat,
la ya'lamuhunna kathirun minan nas, mutane da yawa ba su san su ba. To akwai shubuha. Abin da ake nufi da shubuha abu mai rikitarwa, gashi kaman gaskiya amma ƙarya ne. To in ba da tarbiyya ba yaro ba zai iya gane wannan ba. Allah ka samu dace. Abu na hudu, a tarbiyatu muhimmatun, tarbiyya wata aba ce ko wani aiki ne mai cin gashin kanshi. Litahammulu shada'id, duk wanda yake son zai tarbiyyantar da ɗansa jama'a, kusan cewa zai ɗauki wahalce-wahalce, tsanance-tsanance za su fuskance ka. Mala ya ce wal masa'ib, har ma masifa, har ma masifa za ta iya samun ka. Wal fitan, fituntunu, in dai za ka yi tarbiyyar al'umma fitina ta same ka. Allati kadi wajiyo hal walad, wanda farko yaron zai iya fuskantar waɗannan abubuwa fi mustaqbil hayati, cikin rayuwarsa ta nan gaba. Saboda haka kai mai tarbiyyan kai ma za ka fuskanta, shi ma yaron zai fuskanta, sai kun haɗu kun nutsu, Allah ya taimake ku sai ku ci galaba a kansu. Abu na biyar, at-tarbiyatu tuhayyi'ul walad lil qiyami bi dawrihi al-manut bi, ba wa yaro tarbiyya zai taimaka masa ya ga ya tsaya da ƙafafuwansa ya kuma taka rawar da ta dace dangane da abin da ya shafe shi. In dai ka ba shi tarbiyya zai iya tsayuwa da ƙafafuwansa, kuma duk abin da zai bujuro masa in Allah yadda zai iya tsallakewa. Ya ce daurihi li nafi nafsihi, zai taka rawarsa don ya amfanar da kansa, wa nafi mujtami'ihi, kuma ya amfani al'ummarsa, wato mutanen da yake rayuwa a wajen, wa ummatihi, sannan kuma zai taimakawa al'ummarsa baki ɗaya. Abu na shida, rashin tarbiyya shi ya jawo kidnapping, shi ya jawo boko haram, shi ya jawo fashi da makami, duk wani mummunan aiki rashin tarbiyya shi ya haifar da shi. Kal ilmaniya wa gaira, kamar halaye na gurguzanci da makamantan irin wannan, kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba. Na bakwai, inna wujuda ba'd al-amrad, malam yace lallai samun wasu cututtuka allatin tasharat fil umma, wanda suka yadu cikin wannan al'umma, kamar waɗanda na ambata, rashin ladabi, shaye-shaye, a'a fyaɗe-fyaɗe, a'a kidnapping da makamantansu, sababu taksiri fi tarbiyya wa ihmaliha, yin watsi da tarbiyya da kuma sakaci wajen ba da tarbiyyar shi haifar da wannan. Ya ce fasufurun, yadda mata suke bayyana jikin nan nasu, wattabarruj, suke tafiya suna rangwada, suna kuma bayyana adansu da bai dace su bayyana ba, wal mukhaddarat, da kayayyakin maye masu bugarwa din nan, wal makisat, da abubuwa da ake yi na daudanci ko makamantan irin wannan, wa gairaha, da makamancin irin waɗannan, za ka samu akwai ƙungiya ta masu maɗigo, akwai ƙungiyar 'yan luwaɗi, akwai ƙungiyar masu cuta iri-iri, 'yan damfara daban-daban, in tasharar bi sababin ihimali fi tarbiyya, duk sun watsi ne saboda mun yi sakaci da tarbiyya. Allah ya kare mu. Awi taksiri fiha, ko kuma mun kimi abin da ya dace. Saboda haka wannan gaba ta tarbiyya gaskiya ta dace da mu a wannan lokacin, kuma muna da matukar buƙatar ta a wannan lokacin, kuma lallai wannan takarda insha Allahu za ta ba da saƙo wanda in Allah ya yarda zai tallafa mana wajen zama da iyalanmu da makamantansu. Saniyan, mafhumin tarbiyya, mecece tarbiyya, ko menene mahimmancin ita tarbiyya din? To ita tarbiyya dai mahimmancinta kuma da rawar da take takawa
shine tanshiatul muslim. Tarbiyya za ta tayar da musulmi ne, tana son kowanne musulmi ya girma. Wa idaduhu idadan kamilan, sannan tarbiyya tana nufin a yi tanadin ɗan adam tanadi wanda yake cikakke min jami'i jawanibihi, ta kowanne ɓangaren ɗan adam. Farko dai jikinsa, na biyu ruhinsa, na uku tunaninsa, kai kowanne ɓangare dai lihayatayi duniya wal akhirah, don ya ribanci rayuwar duniya kuma ya ribanci rayuwar lahira. Kuma za a yi wannan ne fi dau'il islam, a ƙarƙashin karantarwar musulunci, ba a ƙarƙashin karantarwar shirme ba. Salisun abu na uku, jawanibin tarbiya, waɗanne ɓangarori tarbiya ke tabawa. Da tarbiya jawanibin muktalifa, tarbiya tana da ɓangarori daban-daban. Faunaka tarbiyatul imaniya, akwai tarbiyar imani. Babban magana ke. Tarbiya ta imani. Sai ka ga yaranmu kawai mun bar su ba ma tarbiyyantar da su tarbiya ta imani. Matanmu ba ma tarbiyyantar da su tarbiya ta imani. Wane ne cikinmu ko suwaye a cikinmu da suka taba zama da 'ya'yansu ko iyalansu suka karantar da su maganan imani? Sai kaga sai wane da wane. Yawanci iyalwala mu tafi sallah, ko sallan ma baka taba masa bayanin mecece sallah ba, ko alwalan ma watakila baka taba zama kayi masa bayani ba. Daɗa tsakaninsa da ubangijinsa yaya ya kamata ya zama, wannan waje ne wanda shi ma mai cin gashin kansa ne. Muna da matsaloli da yawa. Akwai kuma wata tarbiyyar bayan ta imani, wa tarbiyatul khulqiyya, wanda mu kanmu muna bukatar taballanta ne 'ya'yan da muka haifa. Tarbiyyar kyakkyawan ɗabi'a, kana riƙon amana, kana gaskiya, kana taimakawa mai rauni, kana tausayin matarka, kana mu'amala da matarka da kyautatawa, kana mata dariya ko baka yi shirin dariya ba. Wannan duka hulku ne waɗanda ake buƙatar su gare mu. Yaran namu, kana iya miƙa wa yaranka hannu ku gaisa, kana iya zama da shi ku hira ko ku ci abinci. Tun da yaranka ya balaga, so nawa kuka ci abinci tare da shi, balle ma ya koya. So nawa ka miƙa masa hannu, so nawa bai gaishe ka ba ka ce masa assalamu alaikum ina kwana, ta ce a baba kai hakuri na manta ne. Kai ba za ka iya gaishe shi ba, shi ma kuma shikenan tun da ya haɗu da shaidan da shaidanu, shikenan kaga an wuce wannan wajen kenan. Matarka ba ka iya mata mu'amala kyakkyawa, ba ka iya ba ta hali mai kyau, sai halayenka marasa kyau su suka fi. To wannan ma in muka ce da za mu yi magana kan tarbiyya kulqiyya, to sai kaga waɗanda za su samu makbul pass kenan, to cikinmu sai yan kaɗan. Balle a je mutum ya samu good ko ya samu very good, ballanta ne kuma a je sama da haka. Sai ka gan mu 0/0, ba mu da halaye na kwarai, ga ƙarya, ga ha'inci, ga rashin kyautatawa, ga zalunci, ga abubuwa dai. Akwai kuma wani ɓangaren wa tarbiyatul jismiya, sai kuma tarbiyyar jikin yaro. Kana ciyar da shi halal ko yake halal yake haram kake. Duk jikin da aka ciyar da shi da halal, to ana son zai haifar da ɗa mai ido. Duk jikin da aka ciyar da shi da haram, ba a san rai kuma ya haifi ɗa mai ido. To kai ya kai ka gina jikinka kai kanka, yaya jikin matar taka take? Nonon da yake fita ta ba wa 'ya'yanka daga halal ne ko daga haram ne? To kaga tun daga nan za ka gane lallai akwai matsala a kwance. Bayan wannan kuma wa tarbiyatu al'aqaliyya, sai kuma tarbiyyar hankali. Tarbiyyar hankali wannan ba sai an faɗa ba, yadda kowa yake da buƙatar ta. Ba ma buƙatar hankalinmu ya lalace, na 'ya'yanmu ma ba ma son ya lalace.
to amma wannan mataki muka ɗauka kar hankalin nasu ya lalace ta ɓangarori daban-daban. Akwai ɓangarorin abubuwan da ake gani, akwai ɓangarorin abubuwan da ake sawa a baki, akwai abubuwan ɓangarorin da ake shakakkanshinsu da makamantansu. To wani ɓangare kai ƙoƙari ka kare tunanin yaronka ko hankalin yaronka. Sannan uwa uba wa tarbiyyatun nafsiya, akwai kuma tarbiyyan rai, wanda rai din nan Allah ya ce kad aflaha man zakkaha wa kad khaba, ita rai kenan, wanda ya tsaya ya tsarkake ta ya bata abin da ya kamata ya yi nasara, wanda bai yi haka ba kuma ya taɓe. Ga ta kuma ita ran kala kala ce, innan nafsa la'ammaratun bisu. Ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da rayukan yaranka da kai kanka da na iyalanka, kasu zamanto suna karɓan umarni daga rai, tunda ita ba ta ba da umarni mai kyau. Ita rai ba ta ba da umarni mai kyau sai mara kyau. Ya zami mai tarbiyyarta, tana da soyayya tana da ƙiyayya. Ina ya kamata mu ɗauki soyayyarta mu kai ta so annabi, ta so Allah, ta so annabi Muhammadu, ta so sauran musulmai. Ƙiyayyarta kuma mu kwashe ya koma kan shedan da masoya shedan. Duka waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce an bi su ɗaya bayan ɗaya. Bayan wannan kuma wa tarbiyyatul ijtima'iyya, sai kuma tarbiyya na zamantakewa. Yaranmu a gidanmu sai ka samu ba sa iya zagawa ɗaki-ɗaki su gaida masu ɗakin. Ba mu damu ba, to kai kanka ma baka damu su gaishe ka ba, baka ba su tarbiyyar su gaishe ka ba. Za ka samu mutum yana da mata, amma yaran sai ka yi da su, in ma kayin kenan kai mai kokari ne, su dinga zuwa suna gaida kowace baba daga cikin baba gidansu, ba za su je ba. To gidansu ma ba su iya yin abin da ya kamata su yi ba, me kake tuna kuma sun fito kofar gida? Me kake nufin kuma sun fito layi gaba daya? Me kake ganin zai faru in sun je makaranta? Me kake ganin zai faru in sun je gari da gari? To kaga zamantakewarmu na al'umma, gashi muna ganin mun yi wani irin ci gaba na cewa muna da ilimi, zamaninmu zamani ne na ilimi, zamani ne na kaza, to amma sai kaga zamanin dauri ya fi namu. Domin duk wannan abin da nake faɗa zamanin da kuma daɗin fata shekara 30 ko 40 baya nake magana, ko 50 baya, duka akwai irin waɗannan abubuwa masu kyau, amma yanzu babu. Allah ya sa mu ya gyara. Malam wa tarbiyati aljinsiya, sai kuma tarbiyar yaro ya san jinsinsa, yarinya ta san jinsinta. Wanne wasa ya kamata yara su yi? Za ka fara barin yaronka yana daudu, yana shiga cikin mata yana wasa? Ni na taba ganin wanda ya taso a haka, yana shiga yara mata yana wasa, ƙarshe ya zama ɗan daudu, saboda bai san jinsinsa ba. Har ya girma ya yi wayo, ya zo ya zama gagarau gaba ɗaya, ya zama ɗan daudu duka gaba ɗaya, ya zama banda jinsin mata ba inda yake son ya shiga. Ga shigar jejen ƙato, saboda ba a lura da tarbiyya jinsiya. Tun daga wajen kwana ba a iya bambance su ba, tun daga wajen wanka ana iya haɗa su gaba ɗaya a musu wanka, duka ba a san irin wannan ba, yana haifar da ɗa mara ido wa gairi ha da makamancin wannan. Waɗannan duka ɓangarorin tarbiyya ne wanda kowanne da ya kamata mu yi masa makalarsa ta musamman, mu yi magana a kansa magana na musamman. Allah ya samu dace. Rabi'an al-mu'assasat tarbiyya, waɗanne ɓangarori ne gidanka akwai mu'assasa ta tarbiyya? Kai da babar yaron ku ne mu'assasa ta farko, dan aikinsa mu'assasa ta biyu, har kuma a je kan hukumomi. To waɗanne ne ko me ya kamata su taka rawa irin waɗannan? A tarbiyya laysar kasira alal walidaini, malam yace mu'assasa ta farko su ne iyaye. Tarbiyya bata takaita kansu su kadai ba fakat. Fauna ka ila janibil usra, family gaba daya, matanka biyu kaga familin ka kenan, matarka ɗaya familin ka kenan, ko ba haka ba? A'a matanka uku, matanka hudu, a zaman haya kuke, akwai waɗanda gidansu na haya su 10 ne.
to idan ya zama kai ɗaya ne mai tarbiyya sauran taron duka babu ba, ina ganin da wuya ka iya ciro kitse a wuta. Da son samu ne to ka yi ƙaura daga irin wannan wajen, domin wajen ba zai haifar maka da dami ido ba. Ya ce bayan wannan almadarsa ga kuma makaranta. Wace makaranta za ka kai ɗanka, wace makaranta zan kai ɗana? Ga munan idan Allah ya hore mana sai mu guje wa makarantar ƙungiya, inda za a koya wa yaro la ilaha illallah muhammadun rasulullah. Sai mu zaɓi gurin da za mu ba da kuɗi mai yawa, in ya so a ce masa in the name of Jesus, ba mu damu da wannan ba. Duk da yaƙi da aka yi ko tashin tashina da aka yi a garin nan, ba ta hana wasu sun zaɓi makarantu munana sun kai 'ya'yansu ba. Makarantu waɗanda suke cikin gari waɗanda ba na musulmai ba, musulmai su ne aƙalla 70% ko 65% a makarantun. Da kudin musulmi ake yaƙin musulmi, da kudin musulmi ake rugurguza tarbiyyar yaran musulmi. Amma idan ka ga mutum yana cewa to shi yaran shi ba inda zai je sai makarantar ƙungiya ko makarantar masu addini, ba da kokobo ne. Ya lura ba yi da kokobo, ga inda zai yi lambo ya zamanto kawai dole a karantar masa da yayansa. Saboda haka mun lalata iliminmu da kanmu. Mun ƙi yadda za mu iya, mun ƙi yadda mun iya ko kuma za mu iya, mun fi yadda da akan waɗanda ba mu ba, waɗanda ba su yi karatunsu da sunan Allah ba sun fi mu komai. Wadda haka yaronka yana ya je makaranta, wace irin makaranta ya je? Oho. To haka nan ko ka dawo layin talakawan su ma waɗanda ba su da kokobo ɗin, su ma yaran nasu ba su san wanda malami ne zai karantar da shi ba. A za su kai su makarantar ahlus sunna, ko kuma za su kai su makarantar bid'a, wanda gwanda yaron ya mutu ma da ya sha wata bid'a. To malam in muka tsaya a nan ma malam ciwon mu yana da yawa, bari mu dan ƙara gaba kawai. Wa hunakal masjid, malam daga cikin mu'assisa da akwai masallaci. Alhamdulillah ga masallacin mu yau mun zo cikinsa, kuma ana gabatar da irin waɗannan jawabai saboda mutanen anguwa, saboda al'umma a gudu tare a tsira tare. Muna muku addu'a irin wannan gayyata da kuka yi da ire-irenta da wanda ake yi babu dare babu rana, Allah ya saka muku da alkhairi. Shi yasa irin wannan mu za mu ce to alhamdulillah ana ƙoƙarin koyarwa tsakanin magariba da isha bayan sallan asubahi, sai dai masu jin ne, kuma masu jin ne. Yanzu ga masallacin nan gwanin ban sha'awa ya cika saboda bakuwar fuska ta zo. Wataƙila da malaminku ne da yake ba da sallah, ya ka zo ka samu mutum ɗaya a nan, ɗaya a lungun can, ɗaya a can yana gyangyaɗi, wai shi ba karatu yake yi ba. Kuma abin da nake faɗan watakila ya faɗi ma abin da ya fi nawa, saboda ido wa karaina. Don Allah mu dinga yin haƙuri muna ji, ko ba daɗi ka zauna ka ji, Allah zai baka lada. Ko ba daɗi ka ƙarfafa wani wanda zai fitan shi ma ya zauna. Saboda haka mu dinga haƙuri muna ji. Laifi kuma dole a faɗi laifinka, ni ma dole na faɗi laifina, shi ma mai karatun dole ya faɗi laifinsa. To amma in ana faɗa yau ana faɗa gobe, wata rana zuciyarmu za ta ce ya kamata da mu ɗan rage. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ya sa mu dace. Saboda haka daga cikin mu'assisat akwai kuma masallaci. Allah ya ƙara wa masallatan mu albarka. Wa hunaka at-tajammu'ati shababiyya, sannan kuma ga ƙungiyoyi na samari. Daga ciki akwai wannan ƙungiya ta mai albarka, akwai ɓangaren samari. Ga kunan ina ganin ku masha Allah, har ma wato kunninninka masu bakin gashi, masu farin gashi, yawa Allah ya ƙara muku albarka. Salihatan am gaira saliha, malam ya ce samarin kuma kala biyu ne, masu kyau ko marasa kyau. In kai kokari ɗanka ya shiga layin masu kyau alhamdulillah, in ka bar shi kuma zai bullo a ɗaya layin. Dole dai zai haɗe da ɗayan biyun nan, zai haɗu da samari masu kyau, zai haɗu kuma da, in Allah ya taimake shi tare da roƙon Allah da tarbiyyarka da lurarka sai bullo a ɓangaren masu kyau. Tare da sakacinka, tare da
wasu abubuwa na dalilai kuma sai bullo a ɗaya ɓangaren. Allah ka kare iyalanmu baki da. wa hunaka wasailul ilam wai rigimar duniya kenan. Yanzu kuma ga hanyoyin sadarwa, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, TikTok da tijamu masu wasan mai muke faɗa ba, amma kaji samarin dariya suke yi sun san barnar da ake a wajen kawai. ta banda fa kuma tv ma kamar yanzu yana nema ya zama, to shi ma barnar shi tana da yawa. To ko barnar shi ta a kai tsakar dare ana kallo, ba barnar ta kai barna ba. Shekaran jiya nake jin ana cewa ya kamata mutum ya dinga samun baccin awa 7 zuwa awa 9 in ana son jikinsa ya zama ya yi lafiya, kwakwalwarsa ta zauna da kyau, kaza a hanyar likitanci. To yaran mu baccin awa 2 suke yi. In ma akwai wani series film to ba baccin. In akwai bal kamar jiya Real Madrid da waye, ku taimake ni ku faɗa mana. To in na tsakar dare ne ba za su yi bacci ba. Ga kuma mu muna ganin burgewa ne, kowanne ɗaki akwai TV, kuma kowanne ɗaki suna iya juya inda suke so. Wannan ba ƙaramin barna ba ne. Son samu ya zama kowanne ɗaki da TV, amma zuciyar TV duka yana hannunka. Duk inda kake kallo ya zama ko ina, in ka kashe kuma dole. Wasa'ilul ila, hanyoyin sadarwa suna mummunan kisa a wannan zamani namu. Wa ghairiha, duka waɗannan mu'assisat ne miyagu da masu kyau da marasa kyau. Fa kullu hadhihi al-mazkurat yushariku fi amaliyati tarbiya. Dukkan su kuma inda za a karkatar da Facebook din ta hanyar da ya dace, ko a karkatar da fina-finai ta inda suka dace, sai kuma su taka rawa mai kyan da ta dace. Da sai dai zuciya kuma ba ta san me ya dace, ta fi san mene wanda bai dace ba. Allah ka ba mu ikon gyara. Kamisan alhasu ala tarbiyatul aulad, an kwadaitar da mu gurare daban-daban domin tarbiyyar yara. Gashi kamar haka laqad hasal islam ala tarbiyatul aulad, musulunci ya kwadaitar da mu, addini ya kwadaitar da mu, Allah ya kwadaitar da mu wajen tarbiyyar yara. Wa muhawalatu wiqayatihim minan nar, da kokarin mu kare su daga shiga wuta. To mu yanzu mukan zama ma mai dokar bacci ne, yawancinmu da kake gani masu dokar bacci ne, sai su buke da wane. Yawancinmu masu bunu a gindi ne, muke kokarin kai gudunmawan. Mu ma kanmu muna bukatan tarbiyya, mu ma kanmu muna bukatan mu kare kanmu daga shiga wuta. Daɗin ka kare kanka kuma sai kai kokarin kare wani ko. To amma dai hakan za mu hada, muna kare kan namu muna kuma kokarin kare wani, watakila sai mu gudu tare mu tsira tare. Allah ka tabbatar mana da wannan. Fakala ta lalace, ya yi wallazina amanu ku anfusakum, ya ku waɗanda suka yi imani ku kange kanku, ku kare kanku, wa alaikum, sannan ku kare iyalanku naran daga wata irin mummunan wuta. Saboda haka mu yi kokari mu zama masu kyawawan halaye, mu zama masu kyawawan ɗabi'a, mu zamanto masu gaskiya, masu riƙon amana, masu kwatanta adalci tsakanin 'ya'yanmu da matanmu, masu ƙoƙarin yin mu'amala mai kyau a anguwa. Sai ka ga 'ya'yanmu suna koya, domin muna da tarbiyya bilkuduwa, muna nan zuwa kanta. Yaya za mu yi mu zamanto hoto a wajen kowa ma da kowa, ba ma 'ya'yanmu kawai ba. Sannan wa mada ibadur rahmani bi annahum yaquluna, Allah ya yaba wa mutanen kirki suna cewa rabbana, ya ubangijinmu, ya mahalicinmu, ya mai renonmu, ya wanda ya kirkire mu, hablana, kai mana baiwa, ka sauƙaƙe mana, min azwajina, matanmu ka cusa mana, ka hore mana, wa zurriyatina, zuriyanmu su zama ƙurrata ayunin, su zama sanyin ido gare mu.
jama'a ba ma yin wannan addu'a fa, sai dai a wajen karatu ko a wajen karantarwa wanda dai zai dan bullo mana da ita ya ce rabbana hablana min azwajina wa zurriyyah mu ce amin, amma kai da kanka baka fada, ni da kaina ba na fada. Yaushe ka taba tuna cewa Allah ya raya maka soyayyarka da matarka har kake roƙon shi? Ka aure ta har mata haihu 10, wata 12, wata 10, wata mata daina haihuwa. Yaushe ka taba tuna Allah ya rayar muku da soyayyarku? Kawai yanzu kawai ita ba komai bace, kai ma kawai ba komai bane. To kaga ba za ku ji daɗin rayuwa ba za ku ji daɗin sauki abin da yake kan kowa, saboda ba ku roƙar wa juna Allah ya sa ku zama sanyin ido. Me sanyin ido? In ka kalle ta ka ji daɗi. Akwai wanda matarsa idan ta yi ado sai ce ido ya mutu kwalli zai ta da shi, ji wannan sakariyar madam. To ba ta yi ado bai, shi za ta yi ado.